Hello? Kana ji na? Kai sauri ka zo mana, ka san mai gidan baya nan kan ya da ya same ka. Kai sauri dan Allah, yi sauri. To. Ina ji. To shi kenan. Ki sauri ki kawo abin nan. Assalamu alaikum. Kika ce baya. Maryam. Wa alaikum assalam. Ya na ganki a tsaye ne? Lafiya ka dawo kai da kuma bayan kai da kai za ka dawo? Amarya ni na tafi tafiya duk wahala ta da mata ga yana hure na tafi da ita ma gaba ɗaya babu ita duk wahala na ci ga ina ta tunanin ki. Haba. Tunanin ki ya tsaya min a zuciyata haka. Wannan kokole waye? Hular. Ko ki baki ne da tafiya ta ne? Baki ne sai kuma Annaki ne suka zo kenan? Okay. Na gaji ne bari in shiga daki dai. Tsaya. Ai ka shiga can kawai ka huta ba sai ka shiga nan ba ka shiga can. Kin ga bari in shiga dai dole sai shiga ciki a wannan je. Da ka shiga nan kawai ma ka zo Mun ci ina zuwa. ka tare bari. Yo Allah na shiga uku shikenan asiri na ya tuyi. Na shiga uku. Na mutu ya lalace. Wallahi wallahi mai gida ina tunanin aljani ne. Aljani? Gaya min gaskiya waye wannan ta yi ci wannan gudan ma kenan. Ba ta shiga ce. Kina cin amana ta ko? Wallahi. Ne muke sadda mu ciji kenan. Na tafi tunanin ki nake a raina amma ya da kwanka babban bala'i ba za zaman na a can ma kenan. Fita ki gida fita. Ana ta karkasan haka da masu jani.